A 1987 ba na man cewa wani daga cikin mutanen mu bai da lafiya mun je duba shi. Mace ce matarsa ce. Aka yi mata aiki aka haihu muka je duba ta. Muka magana muka haɗe tare mu a bakin asibitin. Tun ba mu shiga ba yake gaya mana akwai wata mata wata karuwa da aka kawo ta. Da yawa mutane yau kwanan ta biyu. Wasu ma ba su warke ba duk sun nemi fita sun bar asibitin. Saboda inda aka sa ta tana bige-bige an ɗaɗɗaure ta kalmomin da take sun isa ban tsoro. Tana ice wallahi shi ne abin da ya dame mu. Tana maganganu ba daɗi. Muka shiga gadon tana daga farko muna shiga ciki muna shigowa tana ta ihu tana ta cewa mutuwa ta taho mata za ta tafi jahannama. Tana faɗin abubuwan da ta yi. Sai mun shigo kai bawan Allah zo gaya mun ya za a yi wuta fa zan tafi an nuna wuta zan tafi jahannama zan tafi. Shekarar ta kaza tana karuwanci ta yi kaza ta ɗana ka san irin wannan. Ni da ɗan uwana fato muna tare. Sai muka zo muka ce ki yi shiru. Sai muka zama kamar wani control ne muka zo muna cewa ta yi shiru sai ta dinga na yi shiru. Na ce kin iya salatul fatihi ne ta ce da dai ta iya amma yanzu ba ta iya ba. Na ce na biya miki za ki yi ta ce zan yi. Na ce in ko kin yi ba za ki je jahannama ba. Ta ce an nuna min ba na ce ƙwarai. Sai nake garanta mata Allahumma tana yi sai da muka yi salatul fatihi sai da muka maimaita salatul fatihi so uku da ita tana yi muka sai ta ce a bata ruwa muka tofa salatul fatihi aka bata ta sha ta kwanta. Shi mutumin ya ce nan da nan marasa lafiya suka taya suka ce ka kuka waɗannan mutane kai wani iri ne ba bacci ihu yanzu ga shi ta yi shiru sai ta ce na yi shiru. Sai muka je muna gaisawa da wacce muka zo muna mata addu'a muna juyawa muka la ilaha illallah muhammadur rasul tana ta kalmar shahada muna tsaye ta mutu. Yanzu ko kowa duk duniya bai yarda da salatul fatihi ba ni saboda haka sai mu gode Allah kuma mu rika da kyau saboda haka mu gode Allah mu rika da kyau.